Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayani na biyu akan sojojin Najeriya na su ɗauki mulkin Najeriya su ceto ƙasar Najeriya, saboda abin kumya ne a ce ƙasar Najeriya da nan cikin Afirka ita ce ƙasa ta ɗaya wadda aka ce ta hidu wata ƙasa arziki. Ita ce ƙasa ta ɗaya wadda ake cewa Nigeria number 1 numero N kina. Amma malheureusement abin takaici, babu industry cikin Najeriya, babu wasu industry cikin Najeriya. Abinda muke nuhi, babu wasu ma'aikacin ne cikin Najeriya, wanda yau kun gani Najeriya tana samun gangan mai kusan miliyan guda a duk ini. Amma abin takaici, Najeriya ɗayan mai take hiddawa, wai ƙasa ƙarama wadda idan aka ce Cote d'Ivoire ba ta yi girman Kano ba, ba ta yi arzikin Kano ba, amma wai man Najeriya saura Cote d'Ivoire ake tace shi. Wane ne abin takaici wannan? Najeriya in ba da Dangote yi wannan rafineri ba wurin tace mai, shi ma dai ba a ga aiki ne ba. A ce man Najeriya duka sai dai a hidda shi ɗaye a tayi da shi ƙasar Birtaniya, sai abin da an kamaido musu. Wannan wani irin abin takaici ne 'yan Najeriya. Wallahi sojoji alhaki yana bisa gare ku. Duk sojin da adda ya sai ya iya juyin mulki na Najeriya, to yayi juyin mulki domin ya ceto ƙasar Najeriya daga cikin halin ta shiga. Ku sani alhaki yana bisa gare ku sojojin Najeriya. Duk wani abin da Najeriya yake, talakan Najeriya yake ciki, ku soji alhaki yana bisa gare ku, kuma ranar gobe alkiyama sai Allah ya muku tambaya akan wannan haƙi da Allah ya baku. Saboda soji bawan ƙasa ne, soji ƙasa ne yake azawa. Tun wurin information na soji an bashi da cewa ya mutu don ƙasa, ya mutu don ceto talaka, ya mutu don incin ƙasa. Wannan shine an ka sani. Yau ƙasar Najeriya, ƙasashen da Najeriya ta mallaka su, ta hisu, amma su suke ma Najeriya jihon matattan musa. Ku diba wajen ma armaman, Najeriya babu ta ɗaya, babu ta biyu, babu ta uku. Amma abin takaici ne gare ku 'yan Najeriya. Sojoji, wannan kira da muke muku, kuma ina son duk wani activist, duk wani ɗan fafutuka fan-africanist, kamata ku yada irin wannan da'awa. Malumman mu na Najeriya, ku tashi ku ta addu'a kuma ku ceto ƙasar ku daga Najeriya, saboda mun ga duk halin da ake, ba mu ganin Najeriya malumma na yin alƙunuti, suna yin addu'a akan ƙasar su Najeriya, sai ba ruwansu. Ku diba mu a Nijar, kullum masallacin ne hamsa salawatu sallah muke yi, muna roƙon Allah, kuma kullum roƙon Allah muke. Ƙasar mu yanzu alhamdulillahi, ƙasar mu yanzu alhamdulillah, masha Allah. To durar da an kace soji ya kama ikon Najeriya, wallahi duk wani kidnapping da ku gani, duk wani ta'addancin da ku gani, duk wani barazanar da ake muku, duk wani haɗuwar naira, duk wani talaucin da ku gani, wallahi Allah zai yaye muku shi bi iznillahi. Sojoji, wannan kira ne gare ku, kira na biyu. Ku tashi ku ɗauko mulkin Najeriya daga wannan 'yan ta'adda, daga wannan shashashu, daga wannan masu game kai da 'yan ta'adda, domin ana kashe mu raba. Kun sani, mun sani. Wallahi ku ceto ƙasar Najeriya. 'Yan Najeriya suna da alhaki bisa gare ku, Najeriya na da alhaki bisa gare ku. Ni abin takaici a ce Najeriya ita ce ta hi kowace ƙasa arziki cikin lahiyar Afirka, amma 'yan Najeriya su suka yi kowa wahala. Ku diba su ne ko ina, duk inda ka diba ɗan Najeriya ne, ya hita cikin neman kuɗi, ya hita bisa ga ruwa yana mutuwa, ya hita ana kinnafi ne, ana turke shi kamar jaki, ana yi musu ta'addanci de n'importe quoi. Wannan sojin Najeriya, ku ɗauki responsibility, ku ceto ƙasar Najeriya. Wannan kiran mu gare ku kenan, sojin Najeriya. Ku mazaje ne, ku mun sani. Ku diba lokacin da Najeriya ta kwada cikin mugun hali, lokacin da Buhari ya kada Najeriya cikin mugun hali, wannan Babangida ya ceto Najeriya. To ku yi haka nan, ku ceto Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ku yada wannan bidiyo ya shiga ko ina cikin Najeriya.